karda ka cuce ni in ma ka cutan Allah da nan karda ka manta in aka ce maka ba mu nan da akwai watar na yarda akwai kiyama kuma ni da kai za mu je can ni dai nai riko da ma'aikin Allah rayuwa ta daidai a rai da buri zance.